magana bayani yana girma. Kifin rijiya ba mamaki a ce ya shigo kuma jama'ar gari maganar da nake a ɗan ba da sabon da mugun aboki ko kuma ce mugu da kawa wa a ba ni ne da biyar ko na je na ɗan sayo. Da itaciya da tumakiya na yi nazari suna ƙasa bambancin kaino. Tsaya waiwaya ka walwali ya kama da ruwa sa damuwa. Wajen da shi ne mai suna zinariyar mata. Ina san ki ne ina jinjina ina san ki matata. Kina ji da ni ina ji da ke kin ba ni gata. Sarautar gida, kujerar gida. Na ce zinari kina min alheri basira mai tsari mahari matariri kina bani mamaki albarka ta same ki da irin masoyinki zinariyar mata. Wannan anti-kiɗa ɗin